ka tsorata ne? Ai bai kamata ka tsorata ba. Muddin za ka wulakanta kasata dole ka kasance cikin tsoro! Bringing up the heat now. Get ready for the show. Bringing up the heat now. Bringing up the heat now. Get ready for the show. Bringing up the heat now. Get ready for the show. Za mu baka dama ne kawai ka rayu, amma idan ka sake muka sake ganin ka, mutuwa ce kawai dalinka. Bashi. Zai samu kudi. Sai ka gan shi kuka zo. Sai ka tashi. Ya dagatar da ni. Haka. Mayar da ku baka. Idan ka dama tana waje za ka tare mu. Za ka samu ka tashi. Za mu bari mu ce wannan sai ka kawo da mu shi haka. Ka kawo ka. Za mu kama hannu ina. A'a yayi ba. Sai ka kawo. Sai ka za ka koma baya ka. Da hannu sa. Dama. Haka ɗaya. Kuka sake kawo.
wannan dama ne shi. Abu hagu ne. Wa za a raba ni da ke ba? Ayi wa lai? Kana raye?